wallahi Allah na girin mu. Al'umman musulmai ba sauki bane, ana zango shi bai yi aure ba amma ya fi masu aure ma morewa, domin mai aure mata da ne kurushi da ita, shi kowane lungu ya bi duka shi ya samu ya more, ya zama akuyan unguwa, hankalinsa kwance, yana ga kaman an yafe masa bai san ana buku ba. Kuma zina da ya fi kowanne ban tsoro shine kai zina da macen da ka san danjinta, ka san babanta, shine halilatu jarik. Kamar ana cikin gida daya, ka kama yariyan cikin gida daya kai zina da ita, to wannan ban fi munin zina kenan. Munin zina kenan, shi in an yafe ba yafe maka, in an kai kiyama, in aikin ka yayi kyau za ka aljanna, in aikin wannan baba da kai madiyansa zinan tunda halilatu jarik ne, she a kamo ka zo nan, sha ce kai do nan, ka yi sa wani ya yi zina da diyanka, yau zinan nan zai baka aljanna, gashi tare kuka gida ko kullun ruwan nan da ake diba na aje mai kusfan kan ya baro kusfa duka shi ya hau yariyanka, shi yasa je ka dibi cikin arzikinsa wanda zai ishe ka kai aljanna, to nan ya dibi hal ya jima ciwo. Duk salloli da kai cikin masallaci Imam Yunus duka shi ya kwace duka, don an ce dibi ne shi mai na nema abin da zai kai shi aljanna, shi yasa duk arzikinka duka shi ya debe sa'an ne wuce. Haka kuma abokinka direba ne, yana tuki Mali, yana tuki zuwa Nijar, tuki zuwa Lagos, shi yasa kowace lokaci ya tafiya, kai ne mai dan ba matan shi 10 cedi 2 cedi, ashe ba banza bane, kana samu kana hawa, shi yasa she ka tambaya ka kai na, she cholla muna bada fa daga faga, shikenan ya san kowane iska yake da shi dai bai samu mu, she shige ta morewa, wallahi she ka biya shi kiyama. Shi yasa bayan Allah, wannan shine zina mai ban tsoro, yafi kowanne a duniya. Shi yasa bayan Allah, bare matan aure, bare ma wanda take unguwa da ka, bare wanda ka san mijinta, har ka san babanta, shi yasa da a ce ya je yayi zina da ajuwa, bai san babanta ba, bai san gidanta ba, shi kai zina da Fati, cewa musulma ne, cewa tana unguwa, cewa tana gida, cewa ke da babanta ke sallah, shi kai zina da ita, to ka ci zarafinsa, shi kuma ba zai yafe maka ba, kuma Allah ya masa wannan alkawali. Shi yasa bayan Allah a sa hankali, wallahi inda mata kun rufe anin jikinku kai matukar rufewa, kan namiji ya samu yayi zina da kar, da yayi wuya kaga na mazaje na tafiya ba mata, kaga mata na tafiya ba maza, yayi wuya. Amma da tabi tana neman aure bata samu ba, bayan wata 6 kurum shikenan shi ta fara rabawa, tana taimakon maza unguwa. To sunan ki wayyo, Allah kai mana kariya da irin wannan kayan dauda wanda ta mamaye mu.